Assalamu Alaikum alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa, yanda za ku yi participating din wannan airdrop din na private bot. Da farko, idan ka danna wannan link din, zai kai ka direct cikin Telegram ɗinka. Idan ya kawo ka cikin Telegram ɗinka, zai nuna ma wannan start, sai ka danna start. Sai ka danna wannan start din. Bayan ka danna wannan start din, zai kawo ka wannan fuska. Idan ya kawo ka wannan fuska, sai ka danna wannan private coin. Bayan ka danna private coin din nan, zai nuno ma nan join, sai ka danna join. Bayan ka danna join, sai ka koma nan back, sai ka dawo kuma wannan na biyu. Bayan ka danna na biyu din, shi ma zai ce ka yi join, sai ka yi join. Bayan ka danna join, sai ka ƙara dawa back. Kana danna back, sai ka koma wannan na uku, sai ka danna. Bayan ka danna, shi ma zai ce ka yi join, ga join nan, sai ka danna. Bayan ka yi join, shi kenan, sai ka dawo back. Bayan ka yi back, daga nan zai ce maka ka yi connecting din turn wallet ɗinka. Idan kuma ba ka son ka yi join yanzu, kana iya danna wannan continue without connect. Idan kuma kana da turn wallet, kana iya danna connect wallet. Kana danna connect wallet, sai ka zo wannan turn keeper. Idan kuma ba ka da ita ta kan Telegram, kake da ita, sai ka danna wannan. Idan kuma turn keeper, in kana da ita ka sanya ta, sai ka danna wannan turn keeper. Bayan ka danna, sai ka danna signing, ka yi connecting. Bayan ka yi connecting, zai kawo ka wannan fuska, za ka ganin ɗinka ya yi connecting. To nan ne balance ɗinka. Bayan wasu irin minti 5 ko 10 da ka dawo, za ka ganin sun baka coin ɗinsu na wurin. Sannan idan za ka copy kai kuma referral address ɗinka, sai ka danna wannan copy. Ga ya yi copy, sai ka je ka tura ma wani, kai ma ka gayyace shi domin ƙara samu. Bayan ka tara, kuma ana iya withdrawing ɗin shi zuwa turn wallet ɗinka. Idan ka tara, za ka iya danna wannan plus ɗin nan. Idan ka zo nan, zai ce ka sa amount ɗin da kake son ka tura. Idan ka danna amount ɗin, sai ka danna withdraw. Nan zai nuna ma withdraw, saboda ban yi connecting ba da turn keeper ɗita. Idan ka yi connecting, za ka iya cire abunka ya koma cikin turn keeper wallet ɗinka. Allah ya ba mu sa'a.